Shin ko kun san me haddasa yaƙi tsakanin Najeriya da Chadi? Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai suna a daɗe ana yi. Yaƙin Chadi da Najeriya wani ɗan takaitaccen yaƙi ne aka gwabza akan masu iko da tsibiran da ke tafkin Chadi. Yaƙin dai ya fara ne dakarun da ke ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin Chadi Idris Deby suka mamaye wasu sassan jihar Borno, Najeriya. Inda sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari suka fatattaki 'yan ƙasar Chadi tare da mamaye yankin na Chadi cikin ƙanƙanin lokaci. Yaƙin ya faru ne a lokacin rikicin Chadi da Libya, kuma jin kaɗan bayan ƙasar Chadi ta fuskanci yaƙin basasa, inda dakarun wanzar da zaman lafiya na Najeriya suka tsinci kansu a cikin rikici. Wani abu da ya fara dagula dangantakar Chadi da Najeriya shine rikicin yankunan da ke kewaye da tafkin Chadi, wanda ya daɗe yana haifar da tashin hankali. A ranar 18 ga watan Afrilun shekara ta 1983, sojojin Chadi suka mamaye tsibirai 19 a tafkin Chadi. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shehu Shagari ta bayar da umarnin tura dakaru daga shiya ta 3 masu sulke na Jos ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari a matsayin babban kwamandan sojoji. An rufe iyakar Chadi da Najeriya, kuma sojoji sun yi tattaki zuwa yankin, sai dai kuma matsin lamba daga masu fasa ƙwauri. Tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari ya umarci Buhari ya buɗe iyakar. An aiwatar da wannan umarni ne a lokacin da babban hafsan sojojin ƙasa Janar Inuwa Wushishi ya sanar da umarnin shugaban ƙasar. Sojojin Najeriya sun yi nasarar ƙwato tsibiran, sannan kuma sun fatattaki sojojin Chadin mai nisan kilomita 50 daga kan iyakokin ƙasar. Yaƙin da aƙalla ya laƙume rayukan mutum 1000. Yaƙin yana ɗaya daga cikin musabbabin juyin mulkin Najeriya a shekara ta 1983, nuna gazawar shugaba Shagari da jami'ansa suka yi, wanda haka ne sa Buhari ya fito fili ya yi watsi da umarnin da aka bashi, ya nuna yadda ake takun saƙa tsakanin sojoji da gwamnatin farar hula. A ranar 31 ga watan Disambar shekara ta 1983, Muhammadu Buhari ya karɓi mulki a Najeriya, inda ya kawo ƙarshen jamhuriyar Najeriya ta biyu.